Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zan nuna mana wani application ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai, wanda duk wani mai amfani da wayar Android ya kamata a ce yana da wannan application ɗin, kuma ya kamata a ce ya yi downloading nasa domin ya mallaki wannan application ɗin. Application ne mai matuƙar muhimmanci dai kamar yadda na faɗa sosai da sosai, wanda zai taimaka gurin ba wa wayarka ta Android tsaro ta hanyar nuna maka duk wani wanda ya shiga cikin wayarka a yayin da baka nan. Sannan wannan application ɗin yana aikinsa 100% ba kaman sauran application ɗin da aka yi ta kawowa a baya ba, wanda za ka shiga ya yi a wani waya ba zai yi a wata waya ba. Wannan application ɗin shi yana yi a kan kowane waya, sannan kuma yana aikinsa kamar yadda ya kamata, ga sauƙin aiki. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon nan, sannan kuma za mu shiga cikin Play Store domin in je in nuna muku wannan application ɗin. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka taimaka ka danna min subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, domin samun sababbin bidiyoyina a duk lokacin da na ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. YouTube za su sanar da kai. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari za ka shiga description na bidiyon nan, ka danna link ɗin, kana dannawa zai kai ka Play Store. Idan kuma direct ta Play Store ka shiga ka buɗe kamar haka, za ka yi searching na application ne mai suna Who Touching My Phone. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, zai kawo muku wannan application ɗin matuƙar ka rubuta ka kai searching. Ka lura da logon application ɗin da kyau da kyau, za ka ga cewar wannan shine logonsa. Saboda haka za ka iya ganin application masu irin wannan sunan, amma kuma wannan logon shine za ka zaɓa. Ok, daga nan idan kuka duba za ku ga cewar wannan application ne mai matuƙar muhimmanci, saboda sama da mutum miliyan 10 suka yi downloading na application ɗin, sannan kuma waɗanda suka yi reviewing ɗin application ɗin suka tofa albarkacin bakinsu, za ka ga cewar ga sunan su ma suna da matuƙar yawa, sun kai aƙalla kimanin mutum 174. Sannan kuma wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙin aiki sosai da sosai, ta yadda yaro ɗan shekara 3 zai iya amfani da wannan application ɗin zuwa sama. Sannan daga nan waɗannan su ne hotunan application ɗin. Cikin application ɗin kamar yadda kuke gani ana ɗan nunnuna muku. Idan kuma ka gangara za ka ga cewa yawanci application ɗin nan yana samun 5 star. Wannan alamu ne na cewar application yana da kyau. Idan ka zo ɓangaren review ɗinsa za ka ga cewar application za ka ga yana samun 5 star. Duk application ɗin da ka ga yana samun 5 star, so application ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan daga nan sama za ka ga cewar 5 star su ne suka fi yawa, ga shi nan a nan har ya kusa cika, sannan sauran kuma gaba ɗaya suna ƙasa. Ok, bayan ka yi downloading na wannan application ɗin kai tsaye, za ka gan shi zai nuna maka open kamar haka. Idan kuma ba ka yi downloading nashi ba, zai nuna ma install, sai ka yi downloading nashi. Kana yin downloading nashi zai nuna ma open, sai ka danna open kamar haka. Ok, kana buɗe wannan application ɗin, wannan shine fiskansa na farko. Daga nan ƙasa za ka kalli inda aka danna next, sai ka danna next, zai kawo ma nan ka ci gaba da danna next har za ka zo ƙarshe inda aka rubuta finish, sai ka danna akan finish. Ok, bayan ka danna akan finish, daga nan za ku kalli ɗan alaman switch, ga shi nan, so sai ka danna a kansa. Za ka gan shi yana baki, to in ka danna shi zai baka alaman ok a nan, sai ka danna kan ok ɗin. Kana dannawa akan ok, zai nemi ka ba shi dama, sai ka danna allow, sai ka ƙara danna ok, to za ka gan shi ya koma, zai kawo maka wannan gurin. To daga nan za ka kalli application ɗin a ƙasa an rubuta masa not allowed it, so sai ka danna a kan shi. Kana dannawa sai ka je ka buɗe wannan ɗan makunnin, daga nan za ka ga ka buɗe shi, so sai ka yi back. Kana yin back sai za ka kalli daga nan ƙasa ya yi allowing, wato allow ka ba shi dama kenan, sai ka yi back. Kana yin back za ka kalli ɗan alaman makunnin can, gashi nan yanzu ya dawo kore, so alamu ne na ka kunna wannan application ɗin zai fara aiki kenan. So sai ka fita. Yanzu misali kana ajiye wayarka ne a cikin gida,
misali ko kuma dai ba cikin gida ba, kana kai cajin wayanka a wani guri inda kake zargin ana taɓa maka waya, ko kuma dai akwai wanda ya san password ɗinka yana ɗan yi maka shige-shige a cikin wayarka. So yanzu kai tsaye misali ka gama saita wannan application ɗin, sai ka kashe wayarka kamar haka. Kana kashe ta kamar haka, sai ka je ka ajiye ta a inda kake zargin ana taɓawa, sai ka tafi. Bayan ka tafi, wannan wanda zai taɓa ma wayan shi kuma sai ya zo, yana zuwa sai ya kunna wayar kamar haka. Yana kunnawa sai ya ga da security, so shi kuma bai san password ɗinka ba, so sai ya yi ta jarrabawa. Misali ya gwada, yana ta gwadawa dai ya ki buɗewa, so sai ya ajiye ma wayarka, ya kashe ta ya ajiye kamar haka. Bayan ka dawo kai kuma daga inda ka je, sai ka zo ka ɗauki wayanka ka kunna. Kana kunnawa kai tsaye sai ka cire mata password kamar haka. Kana cire password sai ka shiga cikin wannan application ɗin. So yanzu misali bari mu shiga, wannan shine application ɗin ba, gashi nan. So sai mu buɗe application ɗin kamar haka. Yawwa, muna buɗewa daga nan za ku kalli cewar an rubuta device unlocking gashi nan. So kai tsaye sai ka danna a kai. Kana dannawa gashi nan zai nuna maka hoton wannan wanda ya ɗauki wayarka gashi nan a sama. Kasancewar ina cikin duhu shi yasa za ku ga hoton bai fito ba sosai. So amma matukar kana cikin haske za ka kalli hoton ya fito. Abu na farko kenan, wanda bai san password ɗinka ba. To wanda ya san password ɗinka kuma ya za a yi ka gane ya taɓa maka waya? To shi kuma misali gashi nan dai ka shigo cikin application ɗin ka fita, bayan ka gama saita shi sai ka kashe wayarka kamar haka sai ka ajiye. Shi kuma wani wanda ya san password ɗinka sai ya zo kawai ya kunna wayar kamar haka. Yana kunnawa sai ya cire password ɗinta kamar haka. Yana cirewa kai tsaye sai ya shiga gallery. Bayan ya shiga gallery ya ɗan yi kalle-kallen hotuna da zai kalla, sai ya yi back. Sai kuma ya zo ya shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Yana buɗe ma WhatsApp kamar haka, misali ya ɗan yi bincike, ya yi bincike a cikin WhatsApp ɗinka sai ya fita. Sai kuma ya zo ya ƙara shiga filin nambobi. Gashi nan filin nambobi kuma misali ya kakkalli nambobi da dama sai kuma ya fita, sai ya zo ya shiga filin kira. To nan ma dai gashi nan misali ya zo ya buɗe filin kira, ko ya kira ko bai kira ba, to duk dai inda ya shiga bayan ya gama shige-shige ya gama yi maka bincike a cikin wayarka, kai tsaye sai ya kashe ta ya ajiye. Idan ya kashe ta haka kawai ya ajiye, misali in ka zo ka shiga filin minimize za ka kalli gurare da ya shiga kamar haka ga su nan. Da fari za ku ga cewar ya shiga gallery, ya shiga WhatsApp, so shi kuma baya son ka gane sai ya goggoge su duka kamar haka. Ya ciccire su duka. Bayan ya ciccire su duka sai ya kashe ma wayarka, ya ajiye maka ita kamar yadda ya samu. So ya za a yi ka gane ya shiga wa'annan guraren ya yi taɓe-taɓe? Kai sai kana zuwa sai ka kunna wayarka kamar haka, sai ka cire mata key, to sai ka nemo wannan application ɗin naka. Kana buɗe shi kamar haka, kai tsaye zai nuna maka hoton wanda ya buɗe ma wayar. Yanzu misali daga can sama idan ka buɗe haka za ka kalli hoton wanda ya ɗauki wayan, so sai ka fita. Kana fita sai ka ƙara komawa ciki, daga nan kasa nan sai ka danna a kai. Kana dannawa kamar haka, to gashi nan zai nuna maka cewar gashi nan wannan mutumin bayan ya ɗauki hotonsa gashi nan a sama, zai nuna maka ya shiga gallery, ya shiga WhatsApp, ya shiga contact, ya kuma shiga phone. Sannan kuma duk inda ya shiga zai nuna maka time ɗin da ya shiga. Tsakanin application da application za ka iya yin lissafi ka ga minti nawa yayi a cikin wannan application ɗin, minti nawa yayi a cikin wannan application ɗin. Kaga ta wannan hanyar za ka iya gane duk inda mutum ya shiga a cikin wayarka, sannan kuma za ka kalli hoton wannan mutumin da ya shiga. So yanzu bayan ka gama saita wannan application ɗin, ta iya yiwuwa shi kuma misali zai iya yin shakka akan wannan application ɗin, duk da dai ba lallai bane ya iya hankalta da application ɗin, kasancewa akwai application da yawa a wayarka. So amma ba ka son wani ya iya shiga cikin application ɗin, kai kaɗai kake son ka dinga shiga cikin application ɗin. To ya za a yi? Kai sai bayan ka buɗe shi daga can sama za ka kalli inda aka yi ɗan alaman settings, sai ka danna a kai. Kana dannawa daga nan za ka kalli inda aka rubuta authentication on app ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa kamar haka zai baka dama ka saka wa wannan application ɗin password. To yanzu bari na rubuta password 2020.
sai ka ƙara maimaita wannan password ɗin, ka ƙara maimaitawa kamar haka 2020 sai ka danna misali in za ka yi idan kana son ka seta fingerprint sai ka danna OK ka je ka seta fingerprint. Idan kuma ba ka son ka seta fingerprint kai sai ka danna don't use ɗin nan. So yanzu bari mu danna, za mu je mu seta fingerprint. OK kai sai mun seta. So yanzu bari mu fita kamar haka. OK to yanzu misali bari mu shiga cikin application ɗin nan. Kana shiga kamar haka gashi nan zai nuna maka password, ba zai taɓa buɗe ba har sai ka saka wannan password ɗin na 2020. Yanzu bari na saka 2020. So kai sai application ɗin ya buɗe. Sannan daga nan kasa za ka kalli wannan ɗan alaman makunnin gashi nan yana off, so shi ma sai ka kunna shi. Kana danna shi kamar haka sai ka zo inda aka rubuta activate this device admin app sai ka danna a kan shi. Kana dannawa zai kawo ma wannan gurin sai ka danna OK. OK bayan ka danna wannan so sai ka fita, ka gama seta wannan application ɗin gaba ɗaya. Sai kuma nan failing attempt before photo ɗin nan gashi nan wannan gurin. Kana dannawa zai tambaye ka misali so nawa kake son mutum ya gwada cire ma password kafin ya ɗauki hotonsa. Misali in ka sa a 1 so kai tsaye da zaran mutum ya gwada cire password ɗinka so ɗaya zai ɗauki hotonsa ya ajiye. In kuma ka sa a 2 sai mutum ya gwada na farko bai yi ba ya gwada na biyu so sai ya ɗauki hotonsa. In kuma na 3 ka saka so sai mutum ya yi trying na cire password ɗinka so 3 kafin ya ɗauki hotonsa so ɗaya. So yanzu kai tsaye zai fi dacewa ka bar shi a 1 ɗin nan kawai sai ka fita. Bayan ka gama seta wannan application ɗin ka shigo ka kalli wanda ya taɓa ma wayarka, idan kana son ka goge kai sai ka danna a kansa ya daɗe sai kuma ka ƙara kai makin nasu daga can sama za ka kalli inda aka rubuta report ɗin nan wato delete report kai sai ka goge su. Kana dannawa kamar haka zai baka OK sai ka danna. So yanzu wannan abun ya goge. Sannan kar ka manta za ka bar wannan ɗan makunnin gashi nan a kunne, wannan za ka bar shi a green ɗin nan shine alamun ka kunna shi kenan. Da zaran ka saka wannan application ɗin akan wayarka so duk wanda ya zo ya taɓa maka waya za ka ga hotonsa sannan kuma za ka kalli ko ina da ina da ya shiga a cikin wayarka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan baka danna mun subscribe ba ka taimaka ka danna mun alaman subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su rika sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Nagode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.